faɗi na ce ban karawa. Na yi 'yan mata da yawa amma har a yau ban dace ba. Na bar soyayya sai alƙawar ban karawa. Na bar soyayya ku faɗi na ce ban karawa. Na yi 'yan mata da yawa amma har a yau ban dace ba. Ku ba zan boye ba, don kwani na sha wahala a ɓangaren so ban manta ba. Shi yasa na ce ni na haƙura, soyayya ba zai yi na kada ba. Lallai na bautu, sauran kiris a ce ma na zautu. A farko ita ce budurwa ta, sannan lokacin ga yarinta ta ina a ɗan ƙarami kenan. So yake ta yi mini ƙaimi lokacin na je zance na kenan. Haka zan je lungunsu unguwar maɗaya kuna jina. Na ji an yi auren bebi ta, Firdausa ni bata cutan ba, kun ga dole in yo shaidar ta. Ko za a ce mani in turo a lokacin ni ban shirya ba. Ni ban shirya ba, na ce ta yo aure haka zai fi. Aisha ita ce ta biyu, wayo na tuna da diyar mama. Ita kawai islamiyar dare muka yo haduwa da ma. Aisha ta nunan so kwarai zuciya ta kankama. She ashe da rabon marabu mai rabe kwarai ba mu dore ba. Soyayya ta da ummi Habibu mai kyan zance. Ummi tarbiyar ta kwarai kwata zarce makwatance. Wannan ya sanya na so ta kwarai kwa ita ma kuma shaida ce. Ban san dalilin rabuwa ba, ita ma ba ta san hujja ba. Ta kofa ban manta ba, lokacin ta ba na kula kwarai wacce da ban samu ba. Ina gani na dace, ashe kwarai ban dace ba. Kwatsama da katin aurenta islamiya ya iske ni, zazzabi sai da ya kama ni. Kuma 'yar Kaduna mun yi dashen kauna. Lokacin ta zo Katsina yayanta ya zama abokina. Har suna ce mun masa ne na labu in na furta kalamina. Mun yo soyayya da ita lalle ba mu dore ba. Shi da rafin daɗi mun yi soyayya tabbas ne. To abin ta makar wasa lokacin bikin baba Sa'ade. Rashida lalle mun shaƙo kwana shidda ta yi a bikin nan dai. Rashida taro ya watse ta wuce kwarai ni na damu.
wakar ba za mu yi rabuwa ba. Lallai tana da halin kirki ummul khairu ba dai kunya ba. Lallai mun shaku na manta komai ma ya raba mu. Sai ummin lungun yan maya dole ne za ni tunana. Ummi da ni mun yi soyayya har ina kiranta da hubina. Kawai rayu balshi ya raba mu dan ya zo garin mun tattauna. Na ce ya ɗauka na bar mai aso ni ba zan so ma faɗa ba. Soyayya lokacin ina da tiredata, abin kamar ta makar wasa a 'yan kwanaki muka kullata. A lokacin mun fafata da samari domin kyawanta, zaben zumunci aka yi mata kun ga kau a dole na gyale ta. Sun sama daga na manta su, domin ƙuruci da yarinta suke zuga minni na jegunsu. Yayyucin da kun ga wazirin nata yanzu kwani na kyale su. Na zaɓi tawa guda tilo, abba da ƙwarai ban raina ba.